Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 31 ga watan Mayun 1983, ‘yan majalisar dokokin jihar Kano guda 40 suka sauka daga kujerunsu domin sauya sheƙa zuwa jam'iyyar NPP. Wakilan sun amsa kiran tsohon gwamna Alhaji Abubakar Rimi ne, wanda ya ajiye aiki ranar 1 ga watan Mayu. A jawabin da ya gabatar kai tsaye a kafafen yada labarai daga zauren Africa House na gidan gwamnati, Rimi ya ce ya sauka daga mukaminsa ne saboda rikicin da ya baibaye jam'iyyarsa ta PRP. Rikicin ya ja jam'iyyar ta tsage gida biyu, inda gwamnonin jam'iyyar ke bin tsagin Michael Imodu, sannan sauran jigajigai ke tare da tsagin Aminu Kano. A cewar Rimi, hukumar zaɓe ta Fedeco ta riga ta bayyana goyon bayanta ga tsagin Aminu Kano. Sannan kuma Rimi ya zargi shugabansu Imodu da ƙoƙarin karkata akalarsu zuwa ga jam'iyyar UPN ta Awolowo. Shi kuma tuɓaɓɓen gwamnan Kaduna, Balarabe Musa, ya shiga abin da Rimin ya kira ruɗani tun bayan dawowarsa daga gudun hijirar sa kai da ya a Birtaniya. Don haka, Rimi ya ce yana ganin jam'iyyar PRP ta mutu murus sanadiyar ficewarsa zuwa NPP da kuma rasuwar Aminu Kano. Sakamakon haka, ya yi kira ga dukkan mabiyansa da suke sha'awar takara a NPP su ma su ajiye mukamansu. Hakan ne ya sa 'yan majalisar 40 suka ajiye mukamansu. Wannan ya ja adadin wakilan majalisar dokokin jihar Kano ya koma 91. A shekarar 1979 dai, majalisar dokokin jihar Kano na da wakilai 138 ne, sai dai mutane biyu, Alhaji Bako Babura da Alhaji Lili Gabari, sun ajiye aiki bisa ra'in kansu, guda uku kuma suka rasu. Sun hada da Alhaji Haruna Liman Dandi, Alhaji Mayau Sale da Alhaji Umar Garba Bagwai. Ɗaya kuma Alhaji Abu Dauda, kotu ta dakatar da shi. Sai kuma Alhaji Muhammad Kabir Ibrahim Gogel, wanda majalisa ta kore shi saboda rashin halartar zamanta. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin meman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.